Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Hadajin yaro kashi na 9. Fitta fice daga cikin motar. Bata zame ko ina ba sai cikin gida da gudu. Binta ya da kallo yana mamakin yadda gaba ɗaya ta firgita da yanayinsa. Bai yi tunanin Binta ba, musamman da ta fice daga cikin motar. Shi ma fita ya daga cikin mota ya bawa mai gadi makullin ya ce miƙa mata. Shi kuma kai tsaye cikin gidansu ya wuce. Yana zuwa wanka ya nufi masallaci ya gabatar da sallar magariba, sannan ya dawo ya shiga ɗakin shi ya kwanta. Bayan kamar awa ɗaya da kwanciyar shi, ya ji wayar shi tana ringin. Ya ɗaga wayar sakamakon ganin Abba ne ke kiran shi. Daidai sakin nan ajiyar zuciya sannan ya karo a kunnen shi bakin shi ɗauke da sallama. Amsa Abban yana faɗin, autan dangi, ka zo ina son ganin ka yanzu. Bai jira jin cewar shi ba, ya kashe wayar. Miƙe gaban shi na faɗuwa. Ya fita daga shi sai gajeren wando da riga singile da nufi ɓangaren Abba. A falo ya tarar da Baffa da kuma Abba suna zaune, zama irin na kula ni in kula ka da kuma tagumi. Da ido Abba ya zuba wa Nasir. Shi din mamakin rashin kunya yaron nan yake, wai aure yake so, kuma Nafisa zai aura. Numfashi Abba ya sauke a daidai lokacin da Baffa ya ce, Nasir, ga babanka nan kamar mai ta mishi ƙudurinka da ka zo min ɗazu da shi. Ya ji da bakinka. Ƙasa ya da kanshi yana wasa da 'yan yatsun kafan shi. Shiru ya ratsa wajen na ɗan wani lokaci kafin daga bisani Abba ya ce, kai nake sauraro fa Nasir. Ɗaguwa ya da manyan idanun cikin rashin kunya ya fara magana. Dama ni aure nake so ku bani dama na yi Abba. Sake ɗagowa ya suka yi. Shi kan Abba abin ma dariya ya su bashi, na haka ya fara magana. Yanzu kai Nasir, ɗan ƙanƙani da kai kake son za ka yi aure? Tuwa kake so ka aura? Ba tare da shayi ko shakkar komai ba, Nasiru ya ce Nafisa nake so Abba. Ka feshe da idanu yana faɗi, Nafisa kuma? Ta amince maka? Ta san da magana? Girgiza kai yana faɗin. Na yi mata magana amma har yanzu bata bani amsa ba Abba. Abba ya nisa sannan ya ce, ka je zan same ka. Miƙa ya fita daga cikin falon jikin shi a sanyaye. Duban Baffa Abba yana faɗin, kada mu yi shishigi a lamarin nan, mu yi fatan alkhairi kawai. Tunda shi yaron ne ya ce ya je ya gani kuma yana so, mu ba shi dama. Ni dama tun tasowar Nasir na san fitinannen yaro ne. Haka ma to mu gode Allah da bai jawo mana magana a wani wajen daban ba. Numfashi Baffa ya ja yana faɗin, ma fa gaskiya ya duba lamarin nan. Kada mu biye wa son zuciya irin na yaron nan ba. Ina tunanin Nafisa fa abu ne mai wahala ta amince da wannan shirin. Kuma ba haka ba, Nasir yaro ne, ya yi kankanta ɗaukar wannan ɗawainiya ta iyali. Da fa Baffa Abba yana faɗin, in dai ka ji makaho ya ce a wasan jifa, to la shakka babu ya taka dutse ne. Ni da ma na san wannan rikimar za ta taso, na daɗe ina shirya mata, mu yi addu'a kawai. Allah ya sa ƙarshen wahalar mu ne ya zo. Ka turo min Nafisan da safe, ka ce ina son ganin ta. Miƙiya Baffa ya wa ɗan uwan nashi sallama ciki a sanye. Kana ya tafi gidan shi. A falo ya tarar da Nafisa tana ta fama aiki a sistem ɗinta. Tsiya yana mai zuba mata idanu. Kusan kwana 4 kenan. Ya fahimci yarinyar tana cikin damuwa, amma bai yi tunanin irin wannan damuwar ba ce. Kai tsaye ya haura sama, ya je ya kwanta. Zuciyar cike take falla tunane-tunane. Washe gari, ta gama shirin ta tsaf. Ta fito za ta tafi aiki ta sauko ta ɗauki jakarta. Ta ƙarasa ta je ta gaishe da baffanta. A nan ne Baffa yake shaida mata cewa idan kin fita ki je gurin abbanku, ya ce yana son ganin ku. Gabanta ne yanke ya faɗi sosai. Haka kawai ta yi ta daure ta fita, ta shiga motarta, ta ja ta yi fakin. Tana yin fakin ta shiga gidan bakin ta ɗaukar da sallama. Tunda ta shiga take jin gabanta na faɗuwa sosai. Ƙarasawa ciki ta yi. Da Hajiya Rabi ta fara haɗuwa, ta tsugunna har ƙasa ta gaishe da Umma. Sai dai Umma bata amsa ba, sai bin tare da wata muguwar harara. Umma ina kwana? Bata samu arzikin amsawa ba. Kai tsaye Umman ta shige kicin. Miƙewa ta tana faɗin, Hajiya Abba fa. Sama ta nuna mata akan tawo yana can. Gabanta na tsananta faɗuwa. Tana shiga ta ga Nasir ɗin zaune a falo. Bata ko kalli inda yake zaune ba, suka gaisa da Abba ta ce, Baffa ya ce kana nema na Abba. Kallon Nasir yana faɗin, ba mu wuri za mu
za mu tauna. Ficewa Nasir ɗin yayi. Abba ya dube ta yana faɗin, Nafisa, Nasir ya same mu da maganar wai yana son ki da aure. Kuma ni a matsayina na uba a gare ku, na amshi maganar da hannu biyu. Amma ban san me ra'ayinki a kai ba. Ɗaguwa ta da sauri tana mai kafa Abban da idanu da suka ciko da ƙwalla. Yanayinta yake gani, abin samsam bai kwanta mata a rai ba. Ke nake sauraro, ganin ta yi shiru ba tare da ta ba shi amsa ba. Hawayen da ke zubin cikin idanunta ta matse tana mai goge su da hannayenta. Abba ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba, ba na son wannan kwaɗan haɗin. Ɗaga mata hannu yana faɗin, shikenan jiki. Amma na baki dama ki yi tunani sosai Nafisa. Na baki nan da sati ɗaya. Idan ba kya son auren ɗan uwanki, ki ba wa wani da ke cikin masoyinki dama ya fito a aure zai fi alkhairi fiye da zaman da yake a haka. Godiya ta yi mishi cike da jin daɗin abin da ya ce, sannan ta fice. Tana fitowa ta tarar da Nasir ɗin tsaye a cikin motarta. Ya haɗa hannayen shi guda biyu a saman kirjin shi. Wani takaici ne ya rufe ta. Ta zagaya ta buɗe ƙofa, ya saurin riga ta zama mazaunin direba. Ya zuba mata idanun shi. Cilla mishi mukullin ta yi, ta juya za ta fita. Ya saurin fusko ta faɗo kan shi. Ya zuba mata narkakun idanun shi cike yana mai faɗin, ki kiyaye ranar da zan nuna miki ina saman ki. Kuma dole ne ki min biyayya. Ki raye da ni. Dole ne ki abin da nake so. Nuna ta da hannu na faɗin, wajibi ne ki riƙa jira na ko yaushe. Na je na kai ki kuma na ɗauko ki. Idan kuma kika kauce ma wannan doka ta, wallahi za ki sha ruwan mamaki. Yadda ya kicin ne ya sa ta jin tsoron shi da kuma ganin ƙwarjinin shi sosai. Fuskar hannunta ya sa ta amota ya ja suka bar wajen. Tunda suka fito babu wanda ya ɗan uwan shi magana, kuwa da abin da yake saka a cikin ran shi. A haka dai har suka isa, ya sauke ta ya buɗe. Za ta fita shi ma ya saurin ɗaukar jakar da kuma sistem ɗinta. Ya bi ta. Gaba ɗaya ta zana abin da Nasir ɗin yake mata. Sai da ya raka ta har ofis ɗinta. Kana ya ajiye mata takacenta a saman tebur. Ya matsa gabanta. Ta ja da baya ya sake binta har sai da ya ritsa ta a kwana. Ya sanya hannun shi ya kange ta. Ya dago kanta yana mai lasar kumatunta. Sannan ya mata kisan yana faɗin, ki kallo min da kanki. Sannan zan je gidan wancan har gida in yi mishi kashedi akan ya fita harkar matata. Kafin ran shi ya ɓaci a banza. Dan wannan karan ba zan bari wani shege ya ƙara hana ni cimma da ɗanɗan burina a kanki ba. Ba tare da wani ɗan gajeren lokaci ba za a yi komai a gama. Har ma na baki ajiyar ɗana ko ‘yata a cikin wannan mara taki. Ya ƙarshe magana mai nuna cikinta. Juya ya fice ya bar ta tsaye kamar gunki. Da ƙyar ta jin koren numfashi ta aje, ta zauna a kan kujerarta da kuma buɗe sistem ɗinta ta fara dubawa. Wazan ta ji an turo ƙofar an shigo. Da sauri ta ɗaga kanta da tunanin shi ne ya dawo. Ganin kawar ta ce Maryam ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Maryam ta ƙara so ciki ta zo ta zauna. Tun jiya nake kiran ki a waya, kamar mara gaskiya ba ta shiga. Wai me yake faruwa tsakaninki da Muktar ne? Ajiye biran da ke hannun ta yi. Sannan ta sauke idanta akan Maryam tana faɗin, wani abu ya faɗa maki a kaina ne? Kallonta ce tana faɗin, da akwai tarin tambayoyi masu yawa a cikin bakina. Ki fara amsa min wannan tukunnan amsa miki taki. Ƙasa ta yi da kan tana faɗin, yana yawan kira na a waya amma ba na ɗaga. So shi ne je ya zo har ofis ɗin nan ya same ni. Wai ya zo ne da maganar aure? Yana so na ƙara ba shi dama ta ƙarshe. To ke kuma me kika yanke? Wai da hankalinta ta yi akan sai inda take gabanta, sannan ta ce, ba da lokacin ɓatawa akan aikin banza. Shi yasa ban ma samu damar yi mishi yin wani tunani ba. Masifar ma da tunkaro ne ta fi girman komai a halin yanzu. Kallanta take har ta gama sannan ta ce, ke kuwa wace irin masifa ce ta tunkaro ki halin? Numfashi ta sauke sannan ta ce, yaron nan Nasir mana. Baran ya takura mu, ya uzura mu, ya hana ni rintsa ido. Wai fa ni yake so ya aura. Abin takeici har ya samu Sa'abba da Baffa da wannan shirman magana tashi. Dariya sosai Maryam ɗin ta yi kafin ta tsaga tana mai faɗin, lallai yaron nan ya taro a da faɗin kai.
Shi yanzu yaushe ma aka daina rene shi da har zai tattago wa kansa wannan dalaba kamar. Ina Nasir ina aure banda fitina irin ta yaran zamani. Wannan ɗin naki fa akwai rigima, amma kuma fa abin zai bada ma'ana. Kawai abin da nake so kawai ki bada kai bori ya hau, mu kuma mu zo mu sha biki. Harara ta galla mata har ta gama sannan ta ce, ki tashi ki fice mun dan Allah, kada ke ma ki ƙara sa zuciyata ta kuntata. Murmushi ta tana faɗin mai daukar hajiya. Allah da ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Amma me zai hana ke bawa Muktar to dama? Tunda ya dawo, kin ga sai a mayar da aurenku. Tunda an riga da an gano inda matsalar take. Shiru tai, ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Kana haka ne ya samu da mikiya tana faɗin, to me zan ce mishi idan ya kira ni? Dan yau wajen kira ko me mun? In ce zo ya same ki? Kin haƙura? Daga mata hannu tana faɗin, na ji dan Allah ki je kawai. Tana faɗin haka ta miƙe ta shiga toilet da ke ofis ɗin. Ita ma Maryam juya je ta fice daga cikin ofis ɗin nata. Fitowa ta yi, ta gyara fuskar ta sannan ta ɗauki jakarta ta fice. Mai taxi ta tara ta nufa gidan Jamila. Tana zuwa ta yi wani tsalle ta rungume tana faɗin, wallahi yanzu nake shirin kiran ki a waya. Ke wani labari nake ji? Wai da gaske ne mara kunyar nan nasu? Aure ya tattago? Ya matsa fuska ta tana faɗin, ni fa ba wannan bane ya kawo ni. Wallahi yaron nan sai na yi mashi rashin mutunci. Wai ni yake so? Wai ni zai aura saboda tsabar ni? Shi kuma abba ko kunya babu? Ya wani kira ni akan shirman magana tashi yana bani umarni wai ko na aure shi ko kuma na fiddo da miji. Idan ba na son wannan yaron ba ma zai yiwu ba. Ni gaba ɗaya ma na tsani mazan, balle ma har na ji ina son sha'awar auren. Allah Jamila ba dan ina son haihuwa ba ko? Da haƙura zan yi da auren har abada. Dariya sosai Jamila ta yi tana faɗin, ke matsala ta da ke kenan. To me abin nas? Yaro yana da girman jiki da cikar kamala. Idan ba fa mu da muka san shi ba, babu wanda zai ce kin girme shi. Haba, ki kai shi. Wallahi bari in faɗa miki ki bar rainin namiji. Wannan yaron da yake ganin shi ruwa zai baki. Haka fa shekarun jiya Anta Amina ta kira ni tana ta zaga masifa. Wai nasa ya ce yana son ki. Wai ma ai ya raina ki. Ya zo yaron da kika raina wai ya ce yana son ki. Ni ko na ce mata me? Yaron nan tsab zai bata ruwa. A bar sa a ɗaki a ga abin da zai aikata. Idan bai kunsa miki kwai ba ke kuma kin kyankyashe masa kwan. Jagara ta fiska za ta fice daga cikin ɗakin. Da ya saurin rufe kofa ta samu kulle ta rufe. Wallahi kuma ga ni kaki. Kin ga zumunci ya dada dodar. Kuma dole yarinyar nan ta ce min anti. Tunda karamin kani zai rika bata ruwa, zai rika baki zuma kina sha. Da mata kawai akan kujera tana ta share kwalla. Da kuwa Jamila kyalkyal da dariya kawai take har hawaye. Daga can ta ce ki fa adana hawayen nan naki zai miki amfani a gaba. Kwanciya ta tana faɗin, dukkanin ku ina da yadda zan yi da ku. Ni ki bani abinci yunwa nake ji. An kwasa kofar da aka yi ne sai ya sa ta dauko ta kalli Jamila. Ita ma Jamila ita take kallo sai da aka ƙara kwasa kofa a karo na biyu. Sannan Jamila ta je ta buɗe. Murmushi yana faɗin, matata na biyu, na san ba za ta wuce tana nan ba. Harara ta kalla mace na faɗin, baka da kunya Nasir. Wai matarka, to ya aka ta zama matar taka? Murmushi yana faɗin, dalla ni matsa min na wuce. Ni ma na shiga sahu. Allah ya saka wa tsoho da alkhairi. Ya bani kayana ya ce na yi komai ba. Kallonsa suka yi cikin rashin fahimtar magana ta inda magana ta shi da dosa. Kusa da Nafisa ya matsa ya ɗauki cokali ya kai bakin shi. Ita ko ta kawar da kaita. Da yunƙuri za ta miƙe saurin riko ta yana faɗin, haba matar yaro. Dan tsaya mana kici, nono nake so ki bani na sha. An kaɗe shi ta miƙe tana faɗin, ni kam na shiga ukuna. Wa kai dan Allah wani irin mutum ne Nasir? Ni iskancin kafa wallahi ya fara isata. Dariya suka yi daga shi ɗin har Jamila. Ya miƙe shi ma yana faɗin, mijinki bai baki izini ba kika fito. Ya kamata a ce idan zaki fita, zaki wata tafiya ki dinga neman izini, domin kin san aljanna ki a ƙasan mijinki take, a ƙasan tafin kafar mijinki take. Bai samu arzikin ta bashi amsa ba.
da bangaje shi ya taga zai faɗi ya saurin dafar firji ya tsaya. Ta yi waje da sauri shi ma bayanta. Sai da idan haɗa ɗan gudu sannan ya ci mata. Bata ankara ba, ta ji ya mata ɗaukar ya tsani ya nufi mota da ita. Rinka zuƙiya ta tana ture shi, tana kuma dukan ƙirjin shi amma ko kaɗan bai ji ba. Bai sauke ta ba sai da ya dangane da ita a cikin mota sannan ya sa ta. Shi ma ya shiga mota yana haki, ya ce da ita, ashe ma girman naki girman kawai ne don biredi ma ya fi ki nauyi. Riya mashi kai tai. Ya yi mata maganar duniya amma ta kula shi, ta ƙi kula shi. Ya yi murmushi ja mota suka wuce. A maimakon ya nufi hanyar gida, sai ta ga ya ɗauki wata hanya daban. Ita dai bata ce mashi ƙala ba, har fakin ya fita. Bai jima ba sai gashi ya dawo ya buɗe mata. Sai mu je ki bani labarin abin da kika fi so da wanda kuma ba kya so. Kafin dare ya yi, kin ga yanzu 5:30 har ta kusa. To jama'a, ko ina Nasir ya kawo Nafisa? Me zai aikata a gare ta? To, bari da in yi shiru. Sai mu tattara mu runguma mu jira zuwa gobe don jin yadda za ta kai a cikin wannan labarin da muke kawo muku mai suna Harajin Yaro. Wannan ya baka sadai nake kawo muku shi a wannan channel tamu nake cewa idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kun share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kuma section game da da muke kawo muku. A huta lafiya.